wanda aka kashe ma 'yan uwa, wanda aka anshe ma dukiya, wanda aka jefa ma bama-bamai, wanda aka yi ma dai duk wasu abubuwa waɗanda suke gani an muna na masu, to da Allah muna ba kowa haƙuri ya yafe ya yi haƙuri a sake. Assalamu alaikum jama'a musulmi. To muna ma Allah godiya da ya tara mu wannan guri, muka zo muka haɗu da 'yan uwanmu. Ubangiji sarkin sarauta ya mai da kowa gidan shi lafiya. A waɗanda suka zo daga nesa da na kusa, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Zan ɗan canza halishe saboda akwai yara waɗanda nike son yi magana da su jama'a, amma nan zan kalla. To jama'ar salamu alaikum. To min getta min gada godiya ijo mirawo da in gaishi kowa da kowa, kuma waddi gudunmawa muɗu wari hettindi kuma nani, kuma ga Allah imi toro risku ni hinno gayyorimi jama'are noti, to imi torondu risku ga Allah ga annabijo jogiiɗo goɗɗo hu anduɗo in lokal gammen haskari o woni, ga Allah en toromo risku, ga Allah mo waɗa haƙuri mo yohamo na tare da imrara goɗɗum ko irari dai gaɗa in heɓi joni tunda Allah waddi en kuma ɗum lokaci, ga Allah ga annabijo imi toro al'umma meɗen fu anduɗo i jogi goɗɗo neɗɗo mo leydi faskari, ga Allah ko bo leydi katsina, ga Allah ga annabijo in toro risku to kowa ni hino in torori risku garɗon kettidiɗon, kuma mi waɗa godiya Allah laamiɗo hoora kowa jam, Allah laamiɗo ɗawta hawtuki koye meɗen, Allah kuma laamiɗo jagoron to en hay godanoɗen jomirawo tun en ngala goɗɗum ha Allah laamiɗo riskini en jaruɗen goɗɗum lokaci ɗum gomnati rarata en e dow goɗɗi al'amariji ɗi gaɗeten ko kuma ɗi waɗanta en. To kode ɓe giɗi ɓe ño'a en, to Allah kan waɗata komi, kuma Allah kan riskini en ɗi al'amariji, sai ja on in hawri iɓe giɗa en, kuma Allah entini en dow maɓɓe. To saboda ino on kowa waɗana godiya jomirawo de Allah laamiɗo riskini en iko bayeten ummaraki kaɓanoɗen koye meɗen, saboda e noon hulhulde ha abada taɓatako, kuma ga Allah humo in tori risku dow lawol fulaku, ga Allah ga annabijo anda hulhulde rimi kayre kuma tokki, kuma i kosan in fembiri to saboda e noon ga Allah toɗala hulhulde nden ɗon nde ala gaɗa humo in tori risku hulhulde, ga Allah ga annabijo daro rara waɗa ko daci, ga Allah ko en tori assalamu alaikum, mi sake toto ɗemgal. To jama'a assalamu alaikum. Jama'a muna ma kowa fata alkhairi, duk wanda ya zo wannan guri Allah mai da shi gidan shi lafiya. Duk mun tattauna wasu maganganu a baya, to wannan faɗakarwa ce kawai za mu ida akan wa'anda ba su san abin da muka faɗa ba. A yarori namu da mai bindiga da mai kaki mun sa doka da gudun mashin a cikin gari, amma ka san murna ba abun da ba ta iya faruwa. Ko da wani kuskure ya faru jama'a, don Allah a bi hanyar maslaha, a yafe ma juna, a sasanta wannan al'amari. Tunda Allah ya sa mun gano mun zo mun rungumi junanmu, to da Allah abun da aka yi baya kowa ya yafe ma ɗan uwan shi, ba wanda bai da laifi ga ɗan uwan shi. Saboda haka wa'anda aka kashe ma 'yan uwa, wa'anda aka anshe ma dukiya, wa'anda aka jefa ma bama-bamai, wa'anda aka yi ma dai duk wasu abubuwa waɗanda suke gani an muna na masu,
to da Allah muna ba kowa haƙuri ya yafe ya yi haƙuri a sake wani gini na zaman lahiya tsakankaninmu da 'yan uwanmu. Duk wata bindiga wadda ke yawo cikin garuruwa wanda ana yin abun da ba daidai ba, to da Allah ya aje bindiga shi ya shiga gari ya je ya yi mu'amalar shi girma da arziki. Kuma mutanen ƙauye da na ina ne da na hanyoyin nan a ja layi da Allah a bai ma jama'an mu walakanci bisa hanya ana sauke su ina za ka tsaro daga ku hannu kowa yana iya bada gudunmawa. To saboda haka jama'a a yayyafe ma juna, a yayyafe ma juna, a ja layi a battozarta don ka san wannan ba harshen ka bane, to ba shine gaban mu ba yanzu. In can wannan tunanin a kanka, to don Allah ka canza tunani. Duka ƙasar ga tamu ce, na aka haife mu ba tafiyayyu ba ne, duka gabaki ɗaya 'yan ƙasa ne. A samu lokaci a gina ma al'ummanmu su ginu da makarantu, a ba su dama su yi karatu, su je waɗanda ba su da katin zama ɗan ƙasa a ba su dama su yi, saboda shi ne zai tabbatar masu da zama 'yan ƙasa. Amma duka gabaki ɗaya yanzu annan mutanen namu, to gaskiya wanda ke da kati na zama ɗan ƙasa ƙila bai wuce mutum biyu ƙila ko uku. To saboda haka kaga akwai ƙalubale ga tsaro tsakani da Allah, saboda duk wanda aka kashe ma ɗan uwa to akwai fa zafi. Duk wanda aka kashe ma uba wanda yake mahaifinka to akwai zafi. Wanda aka kwashe ma dukiya akwai zafi. To a ja layi daga yau, a ja layi, ku yi haƙuri, ku mu ma mu yi haƙuri. Abun da ya faru baya a yi musafarce ma juna. Saboda haka duk inda wani wanda yake tunanin bai iya zuwa ya je ya yi noma, ko ya je ya yi itatuwa, ko ya je ya yi wasu ma'amiloli da mutanenmu, to ƙofa a buɗe take. Saboda haka muna ma mutane fatan alheri, yadda Allah ya haɗa mu lafiya, to Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Sunana Alhaji Ado, to ina muku fatan alheri.